A wannan sabon shekarar Emmanuel Macron da matarsa Brigitte Macron sun zaɓi su shigar da ƙara kotu kan duk wanda ya soke su a kafafen sada zumunta. A da, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da matarsa sun yi watsi da duk wata suka da ake kawo musu a kafafen sada zumunta. Amma a halin yanzu an yanke ma mutane 10 hukunci kan zarge-zargen ɓatawa matarsa suna, inda suka ce an haife ta a matsayin namiji, ita ta yi canjin jinsi ta koma mace, sannan kuma 'ya'yanta da ita kanta sun girmi shi shugaban ƙasar Faransa wato Emmanuel Macron ɗin. An ce ta bashi wajen shekaru 25. Suka ƙara da cewa sunanta Jean Michel, amma kuma ainihin suna Jean Michel sunan yayanta ne, babban yayanta ɗan uwanta. A halin yanzu dai sun zaɓi su shigar da ƙara kotu kan duk wani suka da za a kawo musu. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. An haramta sana'ar jari bola a Gombe a sakamakon barazanar tsaro da aka danganta da sana'ar. An haramta shi ne bayan an yi dogon nazari kan lalata kadarorin gwamnati da sauran laifuka, tare da matakan ƙarfafa tsaro na cikin gida. Sannan duk wanda zai kama gida yanzu a garin Gombe sai an tantance shi an gane ko shi waye ne. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. To fa za a rage wa Donald Trump iko kan sha'anin tsaro. Majalisar Dattawan Amerika ta soma wani yunƙuri na takaita ƙarfin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ke da shi na kai hare-hare da kuma shawarwarin yaƙi ba tare da cikakkiyar amincewarsu ba. Wannan ya biyo bayan farmakin da Donald Trump ya kai wa Venezuela tare da kama shugabar ƙasar Venezuela da matarsa. 'Yan majalisa daga jam'iyyar adawa tare da mambobi 5 na jam'iyyar da ke mulki sun kaɗa kuri'ar fara shiri, inda aka samu rinjayar kuri'a 52 kan 47. Majalisa za ta sake zama mako mai zuwa don kaɗa kuri'a ta ƙarshe don a san ko za a daƙile ikon Donald Trump ko akasin haka. Har yanzu bankunan Najeriya guda 14 ba su cika wa'adin da CBN ta bada na sake fasalin haɗe-haɗen hannayen jari ba. A yayin da makonni 11 kacal suka rage, bankunan da suka cika wannan wa'adin su ne Access Bank, UBA, Zenith Bank, Fidelity Bank, First Bank da wasu bankuna guda 12. A lokacin da aka gabatar da wannan rahoton, bankuna 14 ne dai suka rage ba su bi wannan umarnin ba tukuna. A gurguje abubuwan da suka faru a satin da ya wuce, babban cibiyar wutar lantarki ta ƙasa ta lalace. An sace wani fasto da mutum 4 a jihar Kogi. Ma'aikacin gidan gwamnatin Gombe ya kashe abokin aikinsa. Sannan kuma Hizba ta garin Yobe sun gargaɗi samari maza da mata da shan minti da kuma hira cikin mota da sauro. Gwamnatin Najeriya ta nemi agajin Turkiyya domin shawo kan matsalar tsaro. Gwamnatin tarayya ta tura sojoji sama da 7,000 gandun daji don yaƙi da 'yan bindiga. Sannan gwamnan Plateau ya yanki katin zama ɗan jam'iyyar APC. Mahaddata 7 sun samu kyautar motoci. Tinubu ya tafi ƙasar Turai hutu, sannan kuma Amerika ta kama shugaban ƙasar Venezuela.